MC on the mix. This movie. Fatima Aisha ku bar ruwa in sha Zainabu Abu karki ce mun babu Maryama Rahama daga ku an gama Hafsatu Khadija yau babu ja'in Hajara Amira ku zo mu jera Hassana Usaina akwai amana Safiya Surayya kwalliya kun iya ke Antina Imar Beni da Lema wai yan mata daga nesa na ganta na nuna ta tana tafiya tare da kanwanta haba yan mata daga nesa na ganta na nuna ta tana tafiya tare da kanwanta yan mata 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 wai ku ake gani a rude da kallo kai ga niga ku mu biyo ni na fullo ina yan matan ku fito mu yi lilo samari sun gan ku sun bi ku da kallo yes na gane a ce ba a san ku ƙarya ne haba kai na gane a ce ba a san ku ƙarya ne kai yan mata a dangare kayan marmari ku ake gani a fara yin nazari kakata Allah ya kai haske kabari yan mata zo mu je yau akwai labari samarin naku ne yan mata komai naku ne yan mata mubi naku ne yan mata diman naku ne yan mata baby zo mu je yan mata take zo mu je yan mata baby zo mu je yan mata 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 yan mata